Amin fuhadi hubbala ila watandami Wedade ma'amil hashmi yalmufakami يريدون لنفسه نور الله بأفواههم والله متم نوره ولو كره الكافرون يوم تبلى السرائل فما له من قوة ولا ناصر أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والحاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى اله حق قدره ومقدار العظيم السلام عليكم يا جماعه المسلمين والمسلمات الحمد لله الحمد لله الحمد لله نغني سكم ذا سيبي مرحبا انتمنا بروجرام شا كان غام كيولم انت تترو نغنا ذا سيبي نانبان يني بللات مسلم دما ان شاء الله ربي بروجرام شا قمون يهم يملك ان ده امه سلوما to dalan yadi ta dadama din ma to program ya ka balilatu muslim dama dan nan ne ka tamar program ma an kuri amfani intertin man duniya wa saka kasaran ku amfani zanta ci ciya ma insha Allah rabbi kan yala program sha kan canna atanakam yunmu kurga wa imen yakka min ta fita zan dala halani kurga fiya ita men yakki min ta fita tankam hawayin ni program ya koma nama program ma concern muslim youth association man program of estrogen banyen nan vuxi baba za setia ma nama ka bi goma chenna bon mi la ku ngantir sokam la sa pi dunya yang su za cha pnan ban yinni won kam di kacha aw won kam ji kibi da ji ne puni bi won kam nyen won ton sumru da ji ne bi won kam mini ajino nyar bu shirkan buru sun sam insha Allah rabbi tan ni marhaba awa wa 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 tu bon mi manga kizant mobile number da ma ambe sa su goma nama iman la ku takofa kala sampoa yin ko mi manga ki ba yonnan ci kata sani in yuri ci bidin ma ka programa ya kan fasu kam su kam na programa kan yar bun shirkan fun kur amfani ka dadam din yin nan dil ka shahara suma falillahi alhamdu a fadma da bi shi ko kwar ba su kur bi shi potential na dama su ko zan shafa nan ban yin ni to madan ban beduri na an fam su kam zan shafa alafiya na an tum su kam zan shafa su shumu shukuri bi shi yala banna ku subanna insha Allah rabbi ta su na wanda tarban na wani pam yala ban marba arzikin man kun programa ka ban yin yala na wancha ka bisma bagbar ma yinan vila balayya ban shora ba munna na wancha ka bagbar ma ka ainan vila ainan vila na wancha ka banye suku suma zancenge lalan yadi shirki ma wanda cha na bakwai angalla yurumbu ni Sheikh Abdulrahman Adam Badin Suguru woni yan nan vuxwa wanda cha na zambe kuma zantati annabi Muhammad sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam uzul nuzu domin alqur'ani yaliya hadisi yaliya ne hikashish ayi ta da fadama ta ya dan ban dun annabi Muhammad bi annabi Muhammad tabi dum tuni ndiya hadisi da maka apatna da la hikaya da ma anyala bu shil ambe basul mazhu karin yala annabi Muhammad da pombo ani ka bazantara kamaran ta hantar sokan ta pinan ban yin mabiya ina ku yulu yuwa ba mi manki pass volume ka kuma mi manga ki ba tiya in ba koli itara da mambe ni na ba duwa ma na da umman yala bu shila kancan NTV zuguni atana kam yungu kurga awoya kam inta peta zandala hanu kurga piya kam inta peta tibeni yetu awala mula sis ambeni shehu ma inaye tinyala bani zandala mulo ma zandati zugutu nchanta jati shehu ma nama a Sheikh Abdulrahman Adam Badin Suguru shehu marhaba alhamdulillah kwa yika shehu zan programa zan chambutu nama tido alipima ngoni ya Alhaji Dr. Mahmudu Baumia wani ubeya na otuzopa banyana no shiwa banda pongi tuma wanya Hajj Maryam Baumia ibura intumbulu Hajj Maryama bi Hajj Mami Baumia fadillahi alhamdu ura nyera mwanla bi kudu masa angu tubushi lele nyeri kana hondo alkawli ubashi hina ndi wuhalla au ibele zukusuma dumpunu bi zukubiru dumpunu manama uit na mburi na wama nama shiku na mbuagina nilam nan tana bushi ta martama kan nan wunke ka kana alhamdulillah ka bangna ta mama nama Hajji Maryam Baumia
wani ran nan musu wanda arsena ko duma na musu shon amin ya rabb kan musu shon amin ya rabb tabe ne to awala kurma labarin wani shi sa program ma kai cin ti break ta zan kurma labari ka pass kon hashtag ntv zugo zugo ma biye bubdara ibu riban kurma wani ke shi halanta na insha Allah rabbi program su shiga kuni tanan ma afa kabban sokan program ma kurma wani ke shi dalan yadi shewu goroma na baka ta ashi ya gore domin afadin famiyar bankona na na majalan antan ta'aziya zo Sheikh Abdulrahman Adam Badin Sugro wannan zani NTV zani ko ma nama zani man furgu afadin ma zani ban yaba ne kai nan ta'aziya insha Allah rabbi ka Sheikh Abdulrahman ka wannan ti bushudin ya ta'aziya zancen ta koyir ya tu'a bai dita nan ka tafuni yin mu ma nama tuyura Hajiya Maryama Bomiya kana wuni alkawar falu uzu din ya ulam na usani no uchana ntuvuji na mba muvusum kuma wanda anyu ashil kamuna na wani mambasuri na wani chakobang nungon na wani utuntumsapuni yinan la banda akudu wakabano supiri si mungta ankama insha Allah tindang yada kanda ntamaha na mbele supiri puni asa zuba shehu bismillah baada auzu billahi mina shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين أما بعد تري كمان Mal Hisham mampun ku yal shema anno katukula alabun tugi de pala azam palin yaka dramin ya katukwang tema wanya tenem vgahani ma turi mo obed ma nutun zoppa ne bankam da sa kurma wan shishi tepun mal Hisham pun ning ta'ziya amma sansel kam da sa da dam wande kani okubola addu'a bun shelin kana kuna mbur dunya yang zugun tifa addu'a katiya su jama'atu sakam no sakam da sa tizan tirba kana na ta'aziya tikaram kul huwa allah nan pombutata tamama haji maryam ko na wani upa hamu rahama upun ya zuk sun dana na upa hamu zuk sun sirr kul huwa allah ahad allahus samad lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad kul huwa allah ahad allah لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله احد الله الصمد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد اللهم ارحمها واغفر لها وارحمنا بعدها ايات الكرسي الله لا اله الا هو الله تاخذ ولا نوم من يوم ما في السماوات وما في الارض من ذا الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يقول لهم to da dan muna annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama bayan mal Hisham fun bo izini wo izini ma kaza sai kam da sadaziya tulumama din sani tinadama da shehu gahama ti waliuduma sahama kan banne tikal so kam da sai yuri wo izini ma kaza nan ti sai kam da sar zugutu bo izini so kam da sai sani na wani onan ta za saka tare amin annan Muhammad sallallahu alaihi wasallama upun yaltini إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث صدقة الجارية أو علم ينتفع به أو ولد صالح يدعو له لك أن محمد صلى الله عليه وسلم قيلت كقرآن آية إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة الله تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم
kubizam bene kaya to man ahsanu qawla mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin kubizam bene kana yata wala tastawi alhasana wala sayyi'a idfa'a billati hiya ahsan fa idhal ladhi baynaka wa baynahu adawa ka'annahu waliyyun hamimun wa ma yulqaha illa alladhina sabaru wa ma yulqaha illa zu hazzin azimin lugun sen man kan dumana na tadana ku yatta innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma ataahum rabbuhum innahum kanu qabla dhalika almuhsinin كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالأسحارهم يستغفرون وفي أموالهم حق للسائل والمحروم تو إيغو هاي أنو زاسا توري أنا محمد صلى الله عليه وسلم حديثي يتتي ني إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث نا آدم بي يأي بدنيا يانوزغو نتن ملغي ناون بوسو يلاكو ملغن لبناون ساني to nutuma kam da san ma ya illa min salat fa sai yala abata ko kon kalam yala abata ma sadaqatul jariya sara sai sun wanda mal duniya ne ka abenin gorin jinna sara an gorin jinna azaya fam ka tuku tuan kala annai amma da dan wankan ka hankalin wa mar hankali za san wanya gu han babun shelin yala dinin kadin yala irabela be go puni kan yangan satiya katima buci kanyin danga tima kalinsi katima bani karanyala bazintirla kama sinni da hansele kamza saka suye chenan zintima ma sinni kusuhu mai kupi anawuni ila odla zima la da pala nyingwanda saka ma lalemu wala nyire bulgi kiradi mba haika babiara kaku onyura ikalinsi nyanga insha Allah wankam nyubulgu maku ma na onyantila la da lalemu yari jingni kiramia bokiramin agalsia barzugu kati gwahai lugun sai da dan wanda yanya musulmi ka tuntuman ta musulun sai ka tinyan wan malgan labnawon sani tumalin suhurla zuksun tunzuksun da nyo katire malin suhur zuksun faru yasa ami tumawa mati gwahau behu puni tinya atata bobe tukunya enyati gwahai tuntwani ashe su behu puni ko ben ma ashe ka tere te su man faru yasa kada nunya la zuksun da nyo na wance kan wanda nan sadaqatul jariya sai si ka anyala amfaru ka kaba zambe ne kana kuyata au ilmu yuntafa'u bihi ba'dahu be ban sun ka drama da mara kama afanyi kimari alquran ban sun zallani riba be ai imalla hadis ban sun bo ban sun wo ki zanzallani riba ban sun ma biyan na duniya ne halki tun marga ka chalalata ban sun ma biyan na halka na untuk tabutun bannin vai kodan sai kam da saka bi wanda ku duwan bol arif be kar la qul huwallahu be kar la izbirin be qur'anun ku karam nay na won yanti drama la da sha dole la ka bayan tin wanda bulsu karu ma balada ban sun fann kam din kunya alkhair je ka bayan zan kan zan amfanin ta dadam ku suhu mai ku fi ana wani to dadam yi kuma ka duniya ya mun zugu tin wanda zan kan ban su ka kan ma kalada fari na alkiyama zugu ta tehirallah ta wala antirtima ma ya sa dinya muhimmiyatu atatariku yanni awwala bisalih yad'u lahu be bi mangani kurabu ai kabi masur addu an baharu idai igu hay bi mangani kabado ndafu a domi doko ko kutu ando ai karpan la ngompu an yalla amdu ai to doni fu amana yel antaba ntudu abiya kabi ma nyanum mangani kanyimbawa ku ilabna on sani falilal hamdu bi ma yanbi mangani usur addu adu parnyim bawana kanyimma barang malgal labnawon sani kabima sur addu antum nutun suma ka sur addu an baharina lala da pari nyimma mana lala nyedi lugayi mazasa to kabiwa yi kabimangne uyi tuntum biyo kam da sa lala nyedi ka amushiba balan pari yana to an dum mazakati gwasi kafi anawani ka banat mama haji maryam uranyala wanya zuksun dana na kunya zuksun dana wa domi uddu abisi halti bumi baza amatimi tuzugura ampa mwanyati mabia alhaj mahamudu bawumia obi swanla timmiswa kunya dunia zasa mwamiswa tigana zasa puanibia ninkurugu swa zasa mwamiswa miunu mvugumantiri yala karinyala umangmalu wama umuntum alkhiri pam kigwa hayi hata wensel dungbano lorni pangma mpurugu kwa kwa gana zasa gabadaya so kamda asanya langu mwumna alkurani TV stays din ni bunsel dingbai FM din ni azasa atwancan na kadada madun gumne Qur'an ya to akarinya la apamnya la sababiyan la obugangi bunsheshe le kamza san yin kunya muslimi
ku bani be muksun be bur sungan sun kadin de pa sharo nyalan won sungna to an waza sa abe awwala di sarihin be bi mangna ma puni to an waza sa alheri se sun won butun bahar ayila banda du'a mana la da kam bi alheri kam tun ku yittum ga kam vela batrebala kalada nzugo igwa hai yala pambeni karyala musulun si yatu a jingawo bumbo duma da dama dun sungun sim azasa ayru ko ganna nte no lor gwari ku zani karyala lugur kam da san musulun dun wambe ne ba mi sungun sin yala zugo ka tu su zan tirpa kanin ta'aziya mpuhur so kam da sa kan si so kam da sa tabban ma kadama na wannan tadana wanda zangun titi kunin alkhairin titi yibun suman titi kan wannan wannan tadana kunan bura landa obune kaman qur'anin wayar sin wala nablu annakum bi shay'in min alkhawfin wal ju'in wa naqs min alamwali wal anfus was samarati wa basir as-sabirin allazina idha asabatun musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ka qur'ani yatan mana na tadan yali wala nablu annakum bi shay'in tirna wannan damsiya bi shay'in nagun shela min alkhawf min alkhawfin dinyadabe wal ju'in qam ne undamsi azasa kiziya nyin da bitere to ashara kat chana kadabeng bagi niki banka da wannan undamsan la wal ju'e wannan nu ullan damsiya nukom kom ma din ya undamsiya yanda mika samir sim ka sama zani war baya sabumi lamma wani rekan wannan azasa nyalan wannan undamsan ya wan naqs min al amwal na ullan damsiya ni bun shela din ya yalli gabwar nin da mi arziki shem ka tu boy labnyanga kibizant so ka zant wannan wani kai nin wannan tumalla wal anfus ni yo vie bwari kaman tun da martumawa nyalunu shem ka gwaru shem ka rabor wan ya fashela kan wannan ta dana ku damsiti ka jago nyo vurdin da hayinne din ya wal anfus ni yo vie dari ka ira do aidi yan ku je san sel kam da siki korse be rabbi mana katir wanda ya papa sha be malema katir imama wanda na payu mashe min ter ni nun wushe min in she za domin wanda do ai in yori ngwai ki baram min ni ya gwosin kam da sa adin da hayin ka na wanta jago yo vure niki bi zan pabun she she la ka bi zan to so ka zan tin wannan wani tin ta ku wal anfus nun yo viya was samaratin kala nyan wannan jari bi ma'ana yati wala yinda mikati wal shaiti wal shaim ka yunshati kana ayyin bu wali bai an ya wali ka abu walin fanyi mi ashim to ne dite payara la kana ya tawabashir as-sabirin tan suguruddin pupele la habari bai se ban mar suguruddin ba pupele la habari ba mar suguru ma ban nya bandama musiba pagu ne musiba pare allazina kani kabayyal inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ban yanan mushiba ditinan kam mushiba yifa ba she kum kanyala mushiba bunin yaka allazina idha asabatuhum musiba qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ban yanan mushiba ban yani tamba kupe labari mushiba yitfa ba in yaka bani annahanul abidullah tirin yala nawun da banyati nawun sani ka tiina tilan yala ban labar nawun sani to ni ben ma iya lalata bu kalmawa insha Allahu in yalan wan yala da nawun sani bun shele kam kancanan sa mu'mini sufu bun shele kam kancanan fa mu'mini ke subu mai ke labsa lalak kalmawa ya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ben ma lada tarika nawun yanti amma da zuwa fam karin yala kun yi party ho kan da party shi mu ma na wani ocel tumadun ma tare domin hal ukalin su ma nyanga nirbu pamnyala bandolu nyanga ka tu suhura bazasa bambe muksuma puni na wani yar sun ba baba mun be yar sun puni na an pa sun ba yar su dinin ka kai pa ni rikam da sau kama kan party shi mu ma e bi an jiyan yana qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ikwani inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ibla yan qalu iyan lala da bilanna to in yaka famuna lalaka tutuwan zuwa ya ta iko inna lillahi wa inna ilaihi raji'un na umma sana ka tiina wibura kulan jati usana ka tulan labara wanin pun borin namti walla mora nan jati nyavur mun yibu kanyala bunsha kambena onuhune ka kosonuhune kaman dinin karnyala ibbala walwalwa kana on yisawenu yan jala inyo vere
zancan ankara ya are nti aswa tun ku jawa nan burpa ku ni yare sababi ya shan yan nan kidwani wala ankara imma ki pabe ne kana wanda ya no vurma be ki canti tebe ne kana wanda ya no vurma karinyaran wanda so ka shi Allah kama fa son wani ro man kanat maniyatu bi ardi falaysa yamutu fi ardi siwaha nan kuma nan nan betin ban shani oku citin ban sha oku mon ka kan fashe onyo vurma yi gon betin ban shani ben kala nyo vurma ya canti Anab Suleimanu alayhi salatu wassalam hikaya sha tana wulsin wani ziya ni numbugsa tam kam dalani radan da tana nan suhar Anab Suleimanu bazini ase dani radana onyo vuri kala belan kai dunya nawa na tadana wannan alkawru udiyam nyo vurma hindu tindani ne kuma cana kan wa Anab Suleimanu ka baziya ka lanur malaika mutun wancana Anab Suleimanu mun muna san sai likam da sa mun wannan dafin lampun suharan mun malaika mutun wanda dafin dirla azaman tirtaba Anab Suleimanu muna so za dafin mi na wanda tu karama sheshi bai mu ujiza sheshi domin annabawa da mabanin mar mu ujiza waliu kam ujiza waliu malaka karama da ma ka da malaika mutun wancana ashe guhanin guhantu lalata wannan fukusan wannan buryayiwa bani kunin biya take kamuksu bago to ni dininya omunyuvur la yigu wannan alkawri badiyan ka hindu tin banani kuma shi Anab Suleimanu sani sham tin banani ni bani ka Anab dani da dan yali Anab Suleimanu ni kai ni mun fukusan wancan kai yiwa ma nu yi ma da ku bawla dabbe kunin kunin wa da bunun wani asin zuga Anab Suleimanu chaka u ala filela kuzan wannan burfa kunin yare in ta su hindu tangbana nuku bolo can bene Anab Suleimanu mana sokam da sa da fun mi kadama gwar munni da dan wan yanzan cannin can ka gwar munni shi Anab Suleimanu wanda zan ni kan can da za nuri canne nan burfa kunin yare ka Anab Suleimanu kunin ta go horo ka fi haguma kugulala ta bani radana in can ta siksu hindu tangbana ne otiya siksu nai ka malaika mutu jari mi furma nan da sai ka Anab Suleimanu ziya ka malaika mutun tunan lance wa sanna wancana ka Anab Suleimanu yibosu aman sura ziya ki cana kan malgani kallani ma da nubu wumnya asini ce buna ma wulan yare kala malaika mutu wa nuku yan ne nan nan nubu balazi pam domin na wannan wula alkawu nu ji Allah ta wani ma da nyo furmiya da kan wanda an ka hindu tangbanna kuma mbojin cana ku jiro sanu fa ku gwawo gwahsha lalagwa ma bunun wunya asin to unya vurma yi kuma mun wanda ben ma kan wannan lo ya zan tanga ben tulige ashe den ma nya vurma da yar je wuce fa yi kama da kamu tu yar nya vurma to zugu ban shi la kam da san na wan sabri da adam da bara la hawla wala quwwata illa billah ida bara ku to an yi si ya ku to an yi si yam ku to an yi si fa shi na wan ta da nan wani hira wani fehira zugu nun bu shi ba mun shi ban wan ta fa ba ka baka bun shi yalgun fa la inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ne inya lalata wannan bukshe banya talala maya fa ulaika inya lalata wannan maya ba mar gafara nawun sani war rahama ni ni'ima din yanan bazwa fa ulaika humul muhtadun inya lalata wannan ma banya nan bukshe ba banya ban dolisi zugutun nan ne fatan kirci timarte suma zantirti mama onyala zugsun dana nawun santi tehra nawun kuce kunyala zugsuma din puni igwa hayi ayasha tira karin kana wannan ta dan wayata mi innal ladhina qalu rabbuna allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika ninan mushe ba ban yale rabbuna allah tandugman yala nawani innal ladhina qalu rabbuna allah thumma istaqamu ya sakaza an didde antusin tinawani tatanazzalu alaihimul malaika malaika sigirla bazuguna ban yoviya yiti por yibu malaika mai yati baniya allah takhafu wala tahzanu yarmini su yarzur da bim allah takhafu yarzur da bim niyan walugun sela wala tahzanu yamlinin rasu sauni yan charbun sela wa abshiru yanin pupeli bil jannati allati kuntum tu'adun na aljannasha nawun wannan ya alqaurin kana yalafu shinyal aljanna mani zugutan nan ne te su ma musulmi kam da su hantu kenan Fatima mama na wani take ba za su lafi jinyala jannatul firdaus kuni ba mita mama uranya nan bugu son wanya nan bugu gahanne nan bugu mangane du anan bugu manga mun zugu ka ta tere te su ma in zanturo domin wan kanin bugu mangane da cerkiyan ya kafin mangane yu ko bugunna wan kanin bugu mangane da cerkiyan ya kunyi arziki kazan nan zan dole sun asuri
zuka titere te su manzan tirnir kam da sa wannan wanzani dadde anan Muhammad sallallahu alaihi wasallam aziya kada sota canan yar ya rasulullahi ya yin nawun tunu kulli fil islam qawlan la as'alu ahadan ghayraka fa qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam kul amantu billah summa istaqim da sota nan tiyar ya yin nawun tunu yal mayatukka muslimin sifun ya to asha man kulan bonin buswa kadifan lanye ne nin ya anabi ngan go hausurun bangdor shadin biwne dole tun ko mun karin la sorai go annabi ka annabi ya lukaza ka subu annabi ka annabi ya lukaza ma annabi da abu yat la yurfa inya ka bayan ni eh sorabu annabi ni wannan tuka mata ni dola duniya pune ka annabi an ima kula lan bo sun nun wani ku yan ima kula lan bo sun nun wani ku yan ima da buta to annabi mila doro shakan belalata banir ma dani kaso mun bosi wannan tuka mata ni dole duniya ne ku yan iba wannan tuka mata ni tifi ne ku yan iba kaza kaza ulam milal latawani ma damun ga doro shakan biune to zugul anabda ban latawani ma dan doro shakan biune kan ni izanin jeje izanin jeje din laban yanga mun duna kebun shel kam da munye ne ibn laban yanga annabi nan fambu an to insha Allah in yanyin borgun shel kam da sa dalaka lani ma daniel annabi yalma muslimin sifuni ya to asha man kulan boswa kadifan lanyine din ya annabin wan yalo qul amantu billah yalmanti imanan awani summa istaqim kaza ni jeje intasi ikram ayawan cana lugun sirin wan yane ban yal innal ladina qalu rabbuna allah summa istaqamu kaza ni jeje tatanazzalu alaihimul malaika banyo vyedi hitu poribu malaika nsigirba zuguna ya yatibaya tatanazzalu alaihimul malaika allah takhafu wala tahzanu yatiba yarzur dabim nalugun selinyin wasusa angwakani ilafu zinyala jannatul firdausin wala tahzanu yamundamin susa angu niyan charbun selinyanga amin biso wanyan guharba mpuaba wanyan guharba bea puan channa karinyala ubisi baya pallan wanuhuni be ay yidana wanyan guharu kanaun yaliya wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun nahnu awliyaukum fil hayati dunya ne tirinya yasum da malaka malaika da mayata tirinya yasum da tun yanda da dunya be goni wa fil akhirah nil lahira ba be kupune walakum fiha ma tastai anfusukum walakum fiha ma tadun bun shele kam yannan ne kwarsi duniya ni lahira ma yanyari bun sele kam yan lambor dunan nan tamambura lahira ma yanyari walakum fiha ma tadun bun sele kam ban fasin zariya lahira yampantin yare zuguban fun yatin aljanna ma puli bun shele number 1 nazin ya bekani bun sele tubur 1 nazin ungun beka puli ma la ayn ra'at wala uzun sami'at wala khatarun ala qalbin bashar bun shele kan tesa nazin tokun da dan suhuni da aljanna puni zugu nuzulan min gafurur rahim aljanna ma karkadin yala arzikin yadi kanawun ba hakan zale ya sigbu da aziya kanawun za arziki na son wanya gafurun rahim wanya gafara na wanya nambozana ku zankan zanzala onin fuggamsa waliduma onin fuggama banzanan tusuntu duniya ne lahira yatfana ubakan wayan zambu shelin tiyan fahala ubabin tihir gunyala aljanna jannatul firdaus kan ku zantare onin bukse banda min wannan duniya ibatifana lahira ubami domira ban duniya lahira ubakan san yasha wayan zantin fahala jannatul firdaus nin imasha kan bekane zuga tutu ala aljanna farala ni'ma she sa ambi aljanna nanan bukshe banzanan tusi ibzanan tusi dede kun yalala ta bani imama na wance ka tzanan tusi tanan bukshe mun ban fagan labna wansa na wance ka tuntum sa bela banda tum be tuntum sa she banda tum kam za saka anyala anje dede ni na wan buru ban shela za sa na wani unnan ta za saka tare na wana ta dana ku yata ta aisha funi ni innal muttaqina fi jannatin wa uyun اخذين ما اعطاهم ربهم انهم كانوا قبل ذلك المحسنين كانوا قليلا من الليل ما يهجعون وبالاسحار هم يستغفرون وفي اموالهم حق للسائل والمحروم وفي الارض ايات للموقنين لن يريك نعون التابعية آية شافون إن المتكين في جنات وعيون نعم نمكشو بان دابة دنيا يانزوكو كان يبان زرداوني bun shele kam da sabai yannan banan dinin tumni na wangon buru bun shela
fi jannatin wa uyun inyalala nirma babi aljanna puni kanyala nambusheba ban nyurukum kwa nini kwa shebu dinya dinya asa kwa filin zantiba fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum rabbuhum kabai jarala ni'ima sele badduguman wantiba akhidhina ma atahum rabbuhum kabai jarala pini sese badduguman wantiba azuku tetehrete su mantirtuma ma nawunce kabun sele kam wandatun ka Allah bugula tegunya pinin zantu biyo alkiyama biyo wancan lugushela ma kanawun zantiro akhidhina ma atahum rabbuhum innahum bantazuna kabanyar pini karanjara nyar ni'ima karanjara baranin ya duniyan ya kanu qabla zalika la muhsinin fai kabana be banyo viane kana bulabu na onsani baranyana mukshe banya muhsinina bamma na barnabe ben kamya fitina be sango be na ngom buru bunsela kam la sababu pieri ben ba pila na ngom buru bunsela akhizina ma tamrum innahum kanu qabla zalika muhsinin hatta wazan ben ka kanu qalila min al-layl ma yahjaun hatta yunu baranyana mukshe biya bandabu bihira zaza kanu qalila min al-layl ma ya hajaun bin sele banda bihir yumu bagum danya la bela barabu bihir zaza kanu qalila min al-layl ma ya hajaun wa bil asharihum yastaghfirun bela ando asuba bamul jinni banin as-salatu kabagura lumam sans pa kalumam yina kabapusi belu ma jibene kabaguri sans pa kabapusi bakatum shampala banyalan musheba bangu la astaghfirullah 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 lan ya batuma bazugo tirlala ntirba na onca kababela la da mafuri na onzam tinambo alhamdulillah amin insha Allah insha Allah insha Allah alhamdulillah rabbil alamin tipi anaswa wannan ti mbalgalala hikmawa ni alquran yalgu wa mauizatul hasana nalala yato asmoma nama kata shehu pima ashaq abdurrahman adam badim suguru kuzanga zanduliti kurma wanda siso kamza sache pi mampurugu na dagbongo na nanungu na dunia sache penangba yini insha Allah rabbi na uncha katumka bai ntesa taazia sisi te shehu pima wanda mwama nama na uncha ka anyala bushil anyapata mwama nama hajia mariyama insha Allah rabbi timartamaha kamar yambaga na nai sa ku tumi sai unyala nan fuswa ngombe darsha kanya sayyida fatima ta bintur rasul ne sayyida aisha canzan sayyida maryam canzan sayyida hafsa sayyida hawau lalapu asmo mu ta shafin nan bayin ne ta marye da kanin tabassuli na annabi muhammad sallallahu ta'ala wa alihi wa sallam annan tabassuli nasara ngonnon to tigin sala darja kapalu sila barza ipuni nduma na unca ka hajiya maryam baumiya ku bedala barza yoma puni na unca ku bedala daira yoma puni tamadan ban yala ban balabciya ma nduma na unsa bata sepi lam tab nan ban yinni ko kalas ma nyanga tamadan tabadin yala bun shi laban na kubiya chen puni insha Allah rabbi babadan si tamam buyuli na wuni sai ko tumi sai insha Allah rabbi dan dahsha tamartamaha na Allah antum maza sa cepi annabi muhammad shani na Allah antum maza annabi muhammad shani na won lamte jannatar fil dafsu puni na won zomta nambu na won urdo da tumsa tutun tumsa won zomta la nambu zalika fadlullah yuti man yasha wallahu zul fadl azim tanan tabus na ayo ma nama na won cika muslimi kam bi dadam kam won kan baye mangne na won cika belal ayo ma puni na wanzan unan bazuwan zan pilti wannan pun yene ne innahu kana tawwaban idza ja'a puni insha Allah rabbi wanta duma na wannan unan bazuwa kan bita zugo ka kasan buksi na wunin chaka ta arjanna na ta mamaryama ni musulmi kam arjanna ka kasan buksi ce ma dare na wannan lalan zan ta joma na ma tabban sokum da sace fi na wuni sai ko tumi sai insha Allah rabbi october sha gursha pun tumi rawa na ma dala gorwa da fishina nasi kai lula Allah har ga kai luwan lawma kan yi rabu shi likan ya cana walwal tamban puni kama tanda ku so shi karai na cikin mam nan addu'a ma shi intisa da dam dam pambula ba cinan tan ta azi ya zancengi wa azu da azi ya fai ka kuroma fa insha Allah rabbi zancengi next week tiba al-habasha tinya labban zan kan tumati va su ka tabban wa azma ay fashim halanta nashi
dan faharbuyi de puli kace bang songa sa pinyala kuruma ndama kanyela gana za ndapun yel kuruma dare nu kuruma kaya ya gana domi tengbang sugurand ma West Africa halnd pelar botanga domi sokan za cha padi sheda kanya Alhaji Dr. Mahmud Bawumia ngom marbe sun sha nila la sambanda domi ma nama kutinya nan vug songo kon uyura unanka yuru pa umadu argu Hajja Maryama Bawumia kana un vugu Dr. Mahmud ni nyamba da mbalan kamduna ya unzugu ama Hajji Maryam mami utabu kuna antu nyenta Dr. Mahmud hal abada halka duna ti higi ukuna antu nyewu unye Hajji Maryam dima unye Hajji mami dima umbulu niru umadima ama ukuna nye kwa mata atabu kasoka mhankal da mikalara kanya namu songwa ya chana katata nang adua kanya sita mabima ngon ubea nu ubapur dima nu unyeha dima nu utuzopa nabapuaba nabisi nisokam nisokam katin yisma nan tam katin mata ta bang da bushir din cewa ma nama din yala na wundi ni afafun dan yali inna lillahi wa inna ilaihi raji'un inna lillahi wa inna ilaihi raji'un la hawla wala quwwata illa billahi alalil azim lalan yidi da zugo tabban su ka hacepi bushir din ba da bango ba man progona nan nan mun mu ni zaba'a nu walsi cinan ta ba nyongni nte sa afadin ma so kam so kam yaran wayina che gidan pastor karnya la bayina chigmam nte ma na kurma sun alai Dr. Mahmud Bawumia na un sun mabada dadini puni musulun dama bayina nan so bayina chigmam sun na kurwa kamale Dr. Mahmud obelato puni musulmin yo musulun kemin yo ku be siyasa dan puni banya politician dama kata suru addu'a politician dan ba yala bayina chigmam sun na kurma mali na on tum party party da ma za su fa nan bayin ne man proposal sa chap zan kan zan tro ma na man proposal non wa ta bana yiri non ulman ti ma wanya imamu adam na samu gambaga ta passe ta bawa alwalma wanya imamu ramadan wala wala ta basu limam ta bada bar limam wurgumul halifa Haji Ahmed Abubakar wurgumori tapasi tiba Haji Sulina Lirugu nilmama karama has ta nan ban yinni man purwa na tiba bimsi in ba ku guran limam nit yar su kam za has ta nan ban yinni ban kam dai bo mani anda cena bushil dan ba shi a afakara shek darhu in cenan tiba sunna afakara nan limama kar shek kamil wanya national chief deputy chief imam ti ahlus sunna wal jamaa nkiran tuba tuba zami ulama wanya Haji Abdul Salam Nadhruddin Tamali ni halifat al akbar zanti tijaniya muslim umma Nadhruddin Sheikh Abubakar Siba wai nkiran tuba imam Basha Tamali afadin ma doktor kali kamam tu doktor Muhammad al Ibrahim Tamali ni safu asap nan bangini woni Sheikh Aswad bandanan ta'ziyaka di tema Haji ya mami shahara sisi saudiya tema upuni pralla Haji Abdul Mumin Bawumia Dr. Mahmud Badu Argu banda be saudiya kama bandanan nbiyana taba pamiya nikyum para nchaka bachari kyo kurayela Haji Abdul Mumin Bawumia na unzo muna mbu ngupu ama pataba na unla amba Dar es Salaam la amba jannat al na'im wa jannat al firdaus na unla amba zahsepa nangba yini biyani dzugo ka tabban so kam won kam da ci nan ka ta so ai labna ka tanan da bata ta za ta kabban so kam na lai fatu goro da fishina nasi inta sa muhammadiyya gore dan ba gore annabi du an gore ka da fiye na ni la da samanu lu allah hari samin ya rabban nan kena pam ka shi ma ka kashinni ta tiyar so kam na da samanu ya rabban shi kan mata won kam ma na shiri won ma na shiri ma sunna na an fata so kam na lafiya kata shi na adu ma na lafiya ndo na lafiya ai shi shi te shi shi so shi shi za fabul shi so kam wa fabul bani na wancha ka apart mo ma na ma tam mal ta tambara zan ta ci Haji Dr. Mahmud Bawumia won su su na won yanga na wancha ka su su ma ka bil ban ta hato ni na wannan nan ban yo fiya ba shin cirin zan ta ci na wani cha kufa ubayri da adam kan da lugun shi da unajilla udan yiri ubulu kenan yirma mai on turpo ni na wani cha kullabgi gana president na wani cha kullabgi gana president
wonu wonda ba shiu banda na'am na banna la ma dal barka har tun dia puni waran yel ba ke ba dal barka na wani chaka opa obo wala bu president kanya alfarikatu musulman ta manfo ka ta manmira insha Allah rabbi na wonu ngala zantu ta channel break kalabna Sheikh Abdulrahman Adam Badim Sugro walbata azia kumyatu apuni na da adam wannan bi har sai puni mpati buyul team chi amadari tin chan break mvako yana mampo mvako katalabna kusan programa antuki mabia da umma inya programa ka yuri atanakam kurga wai iya kamenta peta yungu na zandara halini kurgi pi iya kamenta peta ka programa ka chana ya mabia mwanya general islami secretary zanchi mampuza sepanangba in the north estrogen concern muslim association mampuza islami council zubini banyi yurun tuswa Hisham Suleiman morning your host nzanche dela programa nama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh amin fuhadi qobala ila wa tatami wadad ma'amil hasmi yal mufakami to alhamdulillah alhamdulillah marhaba marhaba tallabna ntv zuguni ina kuyulun yani pahan volume kada umma sun gato ma nama program shakan channa atanakam yun kurga wezan iya kamenta peta san dal halno kurga pita kamenta peta ti sanga hanun won pira to do puni ka pammi man purgu tallama madrin na afada ka banun yadda kadi sun tabli insha Allah rabbi sheikh lawal kaya na won zo munambo na won pahmu karama duniya da ta fina ban yinni o karambilla usana ku mu'adala bi roma nama in kana antijini kaman purgo pamma na da masukan sukam nu yadda na talama mana ta afar za shafi nan ban yinne kai ruci nan taslatun tarwan za ta ashiya ma anta sukan za shafi Sheikh Abdulrahman Adam Badin Sugro tan nafsi sifi kaman tu ku zai to aman tu shew bismillah alhamdulillah kaman tuma biya mala Hisham mun pun ku zai to ashe can ma annu kula ga tukuman can ma rizugo na un yomba san yosungo ba mana ba kan mampuni ba zonjil puni kadla ta aziwa ka kanyan far na ma zugo na on fa hamba hazaka na on fa hamba kan manga to zangne yato an canna kana zane aninya to Allah zugo suma din yato a nini ribin won dol social inyar zugo sunu ni ya dol social in patin ya yuwar zugo nyar rahman na won sane amma tin pun kudi azan shi suma tra zangane aya suratu zariyatu puna ayan channa lugun selin wan yanni kiyanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil asharihim yastaghfirun ne bai duayun banyalan bugshe ba asuba sahaba banyalan bugshe ba banzuwa istighfari bakatum nun fahala gafara bubu kababura ba hagu banan ta ka banyar lalani imama wa fi amwalihim haqqun lis-sa'il wal mahrum ba arziki dun puni suhura barmana hachi bela ba arziki dun puni wal mahrum nungu sonna won wantibugu kula nyangwan ka uba hachi beba arziki dun puni din ta haka banyar ni imakara na won san ma banyar kam da san yanyala ni imama zugu itinya ki bela la tabo nungu she betin kalu anyin bang maka duniya kira bori to mar nungu she ba uyini abyo o man nungu she ba ka bayan cananti zuza amnan ni karnyala ba suhura ne ko tiba kanin bukshe mun beni musamman ta alfakban muwa bai pala pasha karnyala baka iko baka walin sha ba mun kutu an yina ba bela jurini in yaka badika ta arba bayala lalle no la nyari ta manin bukshe wa na dunya ba na amma kana on zanta ba na on butu ba arziki bai la andin gu ba la nyala ban ta arba bayala ndor sun far ba durnin la antir ba domin wan kutu an ya biyan ta na ji za annan ne mu su sitan makan ji ai da mar filin spanin dai gwai nyala feeling sanyade azugo nungu shew bene beje batyar la bayala karpan la basu bane to ban makala ta woni ruma bandin ka bayani igwa hay nyanga lugun sela na ona tara ta ala inna awliya allah la khawfun alaihim wala hum yahzanun allazina amanu wa kanu yattakun lahumul bushra fil hayati dunya wa fil akhirah zalika huwa al fawzul azim
tumana na ta yayata ala inna awliya allah nin wannan waliduman wannan wurban wannan gamsaya la khawfun alaihim kama tun da funku yalsima da bin ka baba buzur da bin ban walugun sela wala hum yahzanuna su san mun lan ka ba ni ban ciyar bun sela kozugo tuna kun malin da kutu ara taziya ya to aka tuara ta man bela ayashe shi an tirdadam su pele da bi ta ayashe shi annan ya an volsir dadam biyo alkiyama da besha din fa bedufu ne tina ko maka sai na benetin tuan tukulalata bo zan kulalata mu du iman ba luzugo ka dadam kam da sa din dai kun ka dadam yi da duniya ne an tun malige wai kun malige na din na sai yan ku zangun cantu su ama dirin dar ma ka addu'a finna zugu kuru malugo ka kadab siri in ta aladin da sai yin ku zanda da mun can su ai dirin dar ma zaifin fila kuru malugo kai bani dirin dar ma iburin to yan yal ala jama'atu dunyatin ba da batala in ku addu'a ma ku tuwan sa kashe kan da an ribka baccana duk sun mana addu'a da batama dari azasa mari amarta ba dun wanya sai ban to arashim amma fa an ka tuna ya ta da bata madariki la al'umman fasi manzu ka yazinni ki tawhi arziki inna tuntunir ba batan kan addu'a inta imabe iba tumun za sa banin na a kaman banda ya surakatul jariya la sarama anna la inka tican ku yirsesi shebu totu jinglasi ka shebu totu liga ka shebu totu bumbodima idya jingla man fayin in zamfiya ku mi fiya ko nin tawani wankan ma arzikin da ka bayin zanda jinglasma azana da sarasesi an benin gorin jinni mafuna akabidi a am kabin shi sai ambu vela avela din da yanki yanne bazugo iniri kaniki kusu auna dan da sai lanin kusu auna ma da naka kurma firgumana halliki mariin gada bata na anir ba kana addu'a da ba point kila an anir ba basun yi kana addu'a kila yani balad da pihina si da pihina sama kila an anir ba sun kana addu'a halin man payu munniki yani la al'ala anir ba bala an sai malaya da vela wadin tana ndipan irin mala ha kuma jin da shin ban kenan tam amma be kam da sa kur malugun ku benne domi dore ni inin abdu antrima da inin abdu antriba be inin buson kam da san wankani na wannan barahama zuka na won yatafala khaufun alaihim wa lahum yahzanna wanda bu gamsa ban can lahira ban walugun selma da ben ka ba ban wallan cerbin selin yanga so sangulan ka ba ku yatta ne banin yanan wushebiya allazina amanu wa kanu yattakuna banin wushe babban imani kala nan yanan wushe babban dazur nawun duniyane uyata lahumul bushra fil hayatid dunya tun gaba na da duniya be gune lahumul bushra bamar bushara bi ba'da babin dan tirba isharan bulere ban tirba su fil labariya ne ban marizuk sun wa fil akhirah bela am palahira bala am marsu pel labare ka bala am naw malaikatul lan tirba su pel labare kaman da adam yi mantikani ni bi al qiyama to ya to aza sa fati yan la salaman salaman al jannatu ni salaman salaman hatta matla al fajr yan bela su pel puni kar ya su kam za san la salaman salaman sallaman ku yan yadi sallaman ku yan yadi wazugo lahumul bushra fil hayatid dunya wa fil akhiratin dunya bamalla bushara la ira kabala marsu pelle banta alala lala ma zalika huwa al fawz al azim in yanirin wanti chan lahira kanun walugun selmaya da bin kau wallan charbun selin yanga da bin lan kau lala ma pint tarin la kanawun zantima zugu dadan kan ko manga kizan nan nawun dabbe zuwa nawun tizwa nawun galugu zan bato ne domin biyo alkiyama ipanya ni imase se tankanwa ibuddanun bu a duniya ipa lahira ikunya kaman lugun sela ayasha ni nawun tada wanyata inna lil muttaqina mafaza hadaikan wa anaba wa kawaiba tiraba wa ka'zan dihaka la yasmauna fiha lagwan wala kizaba jazaa'an min rabbika ataan hisaba rabbis samawati wal ardi wama baynahuma arrahman la yamlikuuna min khitaba yawma yakumu ar-ruuhu wal malaa'ikatu saffan la takallamuna illa man a'zana lahu arrahman wa qala sawaba dhalika al-yawmul haqq faman syaa'a tahada ila rabbih ma'aba inna anzarnaakum 'azaban qariba yawma yanzuru al-mar'u ma qaddamat yadahu wa yaqulu al-kaafiru ya laytani kuntu turaba ayya na wannan tada ya tani inna lil muttaqina mafaza
nyambul sheba banya banda zor nawun dunene nawanti zotbiya bamare tottiri inna lil muttaqina mafaza hadaikan wa anaba nawanti zotba bamare putti anya ina bipuri hadaikan wa ara wakawaiban atiraba nyambul sheba banya ban zor nawun dunene kadal nawane balan ya laban lankir aljanna kanya bamar huru inu pu ababan sata ba kaba son bugar batarana bawa alam baballin baban sai kam da sas arata ibiyan ya so aka rinya langonwon velin garmo be ngonwon garmo waya to asha baza sai sahalata ba atraban wa kasan dihaka balan ya laban la yanur lahiradam basi budin yadin veladin pali wa kasan dihaka la yasmauna fiha lagwan wala kizaba la dama da nyugun ya ladin vela ila nyuri basi budin yanu zir bugu bukarfuni kasan dihakan lasman fiya lagwan emkum yato ayoya lada ma nyugu puni lasman fiya lagwan wala kizaba jazaa'an min rabbika atan hisaba sanwan yarin yinna wana tadan sana sanya shadin kunya din sakinta sidin galisi da na alkiyama dare na on payanti la dawrin ti dawr ka dawr mamannin ti kuya hasbi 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 the second mayanduma the second mayanduma the second mayanduma ka ibdan mbu a duniya ne ikupala ahiran pabori karinyala nawanti halkan mamanti yanda sakanti ikunyala she duniya ne kiyambori da dan kan mun za sanya la wan yalab nawun sane igwara zuhuru daniel wa hal shay'u yusanu anil bawar dan yobun shel benin ta arbadam kacere kum bun shelin kanin ta arbadam kacere kum so kanin lab lahira kama qur'ana ayan wanyal sin kullu nafsin za'iqatul maut yobun kam za sanya lakan yallam kum berim so kan mun za sanin labnawun sani iya labnawun sani ma am iya labin jalaba bakiya labunya zugo ta fanta manga ka ta bola dan vel duniya ni patpai nawun sani in yadin vela zuhuru daniel tini hal dunya wa ma fiha jami'an siwa ru'yal manamin aw al gubari ne dunya ka fabin sheshela ne bun shele kam dun be dunya ne fa shei ku gwa dunya be ku kare manla siwa ru'yal manamin aw al gubar dunya misal da ku yan manla kama nirin wandonin zahan zahan ne kan ya do karfalala iko donin zahan ya banku zambun sel dun kunya ni'ima bunin zanti ki vulin mara da tufando ake dore bun do zugo be ku donin zahan ya nyin bellugun shakar kunya ni'ima da aziye ki tudwayin ki bi dore du falugun sel ki bane awul gubar be duniya be gun manla kama tanko ngon ku dwai ki bu mini bunan na labun doni ay min tibisun wasun sukuni in yaka latan koma karna labun mai ki bila anyari yasa zugoni zangan duniya duniya be gun man lalala ta bu da balaka da adam yanin duniya ne din benin yala bom na ni imasele tin kaluwa duniya mun kiyan bu a dole sosai sin yan dola nya a mpa yan bu a mpa tin ya lahira na wannan tara urrahama pune kana on yatta wa kasan di haka lasmauna fiha lagwan wala kizaba jazaa'an min rabbika ata'an hisaba sanwan yari yi duguma sana sanya sha din kunya din sakinta dadan jazaa min rabbika hisaban sanya sha kan kunya kan sakinta si kakanyala kakai kan yi rahmana wan sana jazaa min rabbika ata'an hisabati gudun kunya din sakinta kanawan zantihira kai mamaki yan jar kai hasbi hasbi mananin da yalugo karfuni iko jaran mamanin ya tigrene jazaa min rabbika ata'an hisab rabbis samawati wal ard duguma son wanya sa zugu sangbana bay point duguma tangbana bay point duguma rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma nabin sel din bar susu rahman azasa nyala rahmana wa duguma azasa duguma nyala rahmana wa nawon su azasa rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma rahman la yamlikuna min khitaba ne la yamlikuna min khitaba wan kan patu zan lalata bo daji sha tun to araya e patu kunyan to asifa she dan ko min khitaba yawma yakumu ruhu wal malaikatu safa dahan sha yawma yakumu ruhu malaikatu jibril wan pati yan zani wal malaikatu safa kama malaikatu din pela safu safu ziya wal malaikatu safa la takallamuna bayyin kan patu biyan yan di azama illa man azina lahu arrahman fashir rahmanawa nawun yannin izini
kan wanyan to asibe wanyan nin sai kamza sa kuna yan nan illa man azinahu arrahman wa qala as-sawaba ko bayyan di azama wa dil azan sha kanya katar yatuka azan sha kanya azan sunno la yasma'una fiha law laki zaba jazaa'a min rabbika ta hisa rabbis samawati wal ardi wa ma bainahuma arrahman la yamlikuna min khitaba yawma yakumu ruhu wal malaikatu safa la takallamuna illa man azna arrahman wa qala as-sawaba zalika al-yawmul haqq la la dabsima kan nya yaman dabsir al-qiyamah dar dabsir zalika al-yawmul haqq nam faman sha'a tahada ila rabbih ma'aba wan kam da sabura wan ba ma lafuz ya zancan wudu masanin fatin rahama na wani ufumtin rahamatu amin rahamatu to alhamdulillah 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 lalanye di afan wancan ta doni ay da mashi wa manama so kam nyiran nan bukson wandi sin tabli halibin mini lahiran wambe ne amin min kun wambe ne kan wayo to dojika to dzugo mushir din bene ka bayyati ka dana shin fabe ke na shin ibici ya sanar kani uyalti na zalika yumul haqu faman sha to daren yidi ka shoyata daren da surama nama kan yi layyan magana yidi mananin yinza i unity bura kan yi layyan magana yidi daren yidi dzugo din bene yala fa mu yashima tafiyar gan tuttuma kadama tuma hajiya Maryama mami baumia ngomjel gutuma hatari kana wuntu yu kavelgi odu ansuruga domin do ansuruma jelbe mancheka bisuma yilala do ansuruma puna bapuni tamba so mirinyu muslim za sa chepi gana no west africa no duniya za chepi nangban yenne woninya haj dr abdul mumin mahamudu baumia nduma na on pahamu karama na on paham dr mahamudu karama na on chaku chento nan garo ngambe lugi shiloma nama o mama muna tapon dan sin yeli o wodanyi tumbuyule tum wonza sa chepi to so addu'a kan na tawassuli na salamu nan ton pek da da man papa sha nyi sasse so jibu bi ma wonjin nan manna nyi addu'a da bu sheso danda sa am insha Allah rabbi amma da sabin yala sara da dama dama diya in ku amfani kan nan addu'a ka fa umoma nama na wannan lalan zantati na wannan zumunan mu na wannan fahimu rahama mun kam kin mice lahira ke gwatna ntv zuni zuna yin goma nama insha Allah rabbi ta kwantun banga ka ta karin ku da Allah adad shayin ku nan yanye ta karin ba ta kimo ma nama ka doni ka ta kimo ma nama bada albarkar bada amfani kamman yin za ta fi dirzu na wa ma nama da tami mai yala da tami bara yala e bi ne fu aran wanda kan lamma biyo jom nan zo tum isim da lan wanda kan latiya man bo bada ta fi yuwa lamba za ta ce nan ban yin tum musulun da ba bushil dan ba anab adan zamani zance ta password din jom nama na un zon ba za ta fi nan bo na un sun ba ko masum na un cakar yala ba fusha na un celbata yin pin ba na un zamban nan urahma puni tumuna na un tum tusu sunu na un pantu su sunu na un pantu su sunu na wuni cakata je min nan katare na un guntunan bayo na un guntunan wayo na un nan lalazan tati kuroma kan yarabu shiri goro ne su min goro october wanda fishina nasi kurma won yannin ta sora nan na su kuma za ta fi jandi na un fata su kuma na lafiya ka ta shin na lafiya ngurga na lafiya na un nan lalazan tati Haji Dr. Mahmud ba umme mura tupun da kisa na umpa hamuzo sungu ngono ube ya mutu nzopa na umpa hambazo sungu na umpa hambazo sungu mampurugule mama ni ba fadima ango maza sa chepi banzo sungu loo maa nama kagana za chia kasi bia karenye la babia bakarambila nyo dumwa na umpa hamampurugule mama zo sungu na umpa hamdebengu le mama zo sungu na umpa hanandungu le mama zo sungu mpa zaba lima mazu sungu mpa musul nza sa chapter mama nza sa chapi na mpa mazu sungu enti bimuna insha Allah rabbi bita ka na buntula bai la bugunu sokan mi ntv won tu musul sa daraja ka tanshi balilatu nof isrujin tamam purguduma to pusha ka pi ai ntv na wana albarkan ne puni ta cameraman kunya na wanda ku yi so exam sun nai wanu tara da maza sa chapter na mata so adua na ungu mbana maku kumada ashi mbana nende sarati na unza unu mpa ugana mazugu
na wasa kunun probar mazu na on tamba su sunu na on tamba su sunu na yin ta tabaku shakan canna ashaq sa'id umar bangu na'imin bangu unyaran wannan kina ntv ngbata zami tun tarne ku korsha pam wannan izini ko tasna an shakan sa cipin nan bayin ne mabiya sadara to mobile number dima an fa ma nama tamkam yata yarqum anan dugur amanga dishin yin marshir ma nama mundiyan biyo ne aka dusa na ke tam mabiya dishe kwami manga ke nishin nin pin ma puno wa nama to surni kafabna shakan kwan mu manga ku sun program ta MC mobile number dima an fa ma nama mabiya shumuma ka program ka cantuni ya santa ko ma nama kana shakan za cefi sallama shakan gam yule kanya musun sama kada santa afa kafa faldashi ma nama mabiya assalamu alaikum wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu to sokam ni sokam da sakam filin matan da funku yalshe alhamdulillah tafi aya ka pusta da alfadma na wani zamba nan bo na wani chalbata yampen ba ban mun da bihu pun muna ta suhura na wani yomba san yosun tun ban za sa gaba daya na wani tumtutun borsela tun zor sela na wani gumti tabbata ma tun madma na wani yomba san yosun ban zor sela na wani gumba ban borsela na wani zantaba na wani chaka sokam da san wanda ka guyi ku sunni ka ta azama ma ka anyanin canto ne na wani chaka karza la na wunce kan mun furgo ka kacen tone babban mu na wunce ka kacen tone so kam bulle kam da sa tuban bai gana na wunta hamtu tone can kan ya musulun sintati allahumma rabbana hab lana min azwajina wa zurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama allahumma rabbana ighfir li hayyina wa mayyitina wa kabirana wa saghirana wa dhakirana wa unthana وحرنا وعبدنا وحاذرنا وغائبنا وطائنا وعاسينا بحرمتنا اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما عليك والخاتم لما سبقنا سر الحق بالحق والهادي الى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين جزاكم الله خير من تفرد بالسلطان وتحدى إني إليك فقيرا قد مددت يدا ألوذ بالحكم فاحفظني وخذ بيدي ونجني واحمني ممن تغى وعدا قد جاوزوا الحد زادوا في تسلطهم فزد حموك لكا أمد حموك مداه